Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dan uwa barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyon. Insha Allah bidiyon mu na zai mana bayani yadda zaka baka gano nambobin da suka bata tun daga ranar da ka fara sayan waya kenan zan ce ko ka fara kyauya. Gaba ɗaya za ka gano nambobin da suka bata ko yace ta faɗi ko sace aka ko aka san haka ne. To yau bidiyon nan namu zai yi bayanin yadda zaka baka gano duka wannan nambobin naka. Insha Allah ba ta da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Amma dan uwa kafin mu shiga, idan kai bako ne a wannan channel namu na Ana Tare TV Plus, ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon wanda zamu gabatar ya burge ka, taimaka ka danna ni alamar like. Yi share da yan uwanka domin kowa ya amfana. Nagode. Yanzu kamar yadda kuke gani, abinda za ka yi na farko, link yana nan kasan description ko kuma gurin comment, ka duba sai ka taba shi. Ka duba zan aje muku link a gurin description ko comment na farko sai ka taba. Yanzu bara mu je cikin bidiyon kai tsaye. Da farko zaka shiga, idan ka taba link din amma zai nuna ma sai ka loga password naka da username naka na Facebook, kamar number waya kake nan da password naka, sana zai wuce da kai. Sai ka sassaka komai da komai, amma ni already nan da na zo yanzu bara na yi paste na link din. Nan kamar da kuke gani zan danna alamar search, za ku kai tsaye ya kawo ni cikin Facebook ɗina, ya kawo ni wurin nambobi misali. To amma kai kila ba ka zai nuna ba, zai nuna ma sai ka loga Facebook din, sai ka saka password ɗinka da number waya, sai zai kana taba kawai kana haka zai ka taba login, to already zai kawo ka nan wurin kawai. Ni da yake akwai Facebook din kenan a browser shi ya saka. Yanzu kamar da kuke gani link din kana tabawa yana kasan description zai kaka wannan page. Kamar da kuke gani duk ga nambobi na nan duk nambobi na ne wanda suka taba bata ko inda sun dade da bata kenan, duk ga sunan kuna gani. Kai ma sai kai zaka tabbatar da abin da nake cewa kuna gani ga sunan nan duk nambobin waya ne. Kuma abin daɗi ga wannan hanya zai nuna ma dukkanin wani suna da kai amfani da shi yayin saving din number. Ga nan gurin kamar da kuke gani nan duk nambobi ne ga sunan kuna gani, yake ni ba ma ni da nambobi da yawa kenan ga suna. Duk da ka taba kanta already kawai za ta yaje ma a can cikin kwana ka yi amfani da ita. Mun gode. A nan wannan bidiyon namu ya kawo ƙarshe. Ga dukkanin mai tambaya zai iya ajiye mana ta gurin comment. Dan Allah ku taimaka ku yi share na wannan bidiyon, ta dalilin ka baka san iya mutane za su amfana ba. Mun gode. Ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.